Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmin duniya baki ɗaya ina gaishe da kowa da kowa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka amin. Insha Allahu rabbi gani da ƙarashi na tsohon bidiyo da sabon bidiyo akan waɗanda suka rubuta sunaye wanda ya fi na baya ma yawa insha Allahu rabbi. Allah Ubangiji ya sa mu dace, kuma ina fatan daga wannan mun kammala wannan sunayen da aka rubuta, sai kuma jiran na gaba insha Allah. Yanzu da farko za mu ɗauki suna Maryam ba tare da ɓata lokaci ba. Idan muka duba haruffan da suka haɗa Maryam, akwai mimun, akwai ra'un, akwai ya'un. Wannan idan za mu fitar da su dalla dalla, mimun ta farkon suna Maryam tana nuna cewa tabbaci, kuma tana nuna cewa ita uwa ce, kuma tana wakiltar ƙarfi da tsari, kuma tana son kariya da kulawa ga mutane da take ƙauna kuma take tare da su. Sannan kuma ita 'yar dangi ce, ko kuma tana tushe mai ƙarfi. Sai kuma ra'un ta cikin sunan Maryam, wacce take nuna motsi, kamar a ce motsin zuciyarta yana tafiya yadda ake so. Sannan kuma ra'un ɗinta tana nuna ci gaba. Sannan kuma tana buƙatar canji, ko kuma mace ce mai son canji. Sannan kuma mace ce mai haƙuri, kuma Allah ya mata baiwar fuskantar matsaloli da kuma jarumta da juriya. Sannan kuma tana da tasiri a kan wasu. Ya'un tana ɗaukar kammalawa, ƙauna da hankali da basira da ƙaunar ilimi. Sannan kuma tana da mai da hankali a kan son abin da take so a rayuwa. Sai kuma ƙarin mimun da ta ƙara tabbatar da ta ƙarshen sunanta kenan, tabbatar da tabbaci. Sannan kuma da aiki. Sannan tana ƙarfafa tasirin ta farko, ta nuna tabbaci da kuma aiki tuƙuru a rayuwarta, musamman abubuwa masu ma'ana. Wannan idan muka duba haruffan abin da suke ɗauka, mimun dai tana ɗaukar 40, ra'un tana ɗaukar 200, ya'un tana ɗaukar 10, sai mimun tana ɗaukar 40. Idan aka haɗa shine za ku ga 40 a haɗa da 200 a haɗa da 10 a haɗa da 40 zai tashi 290, wanda haka sunan Maryam yake ɗauka 290. Idan aka shiga cikin lambobin ruhaniya na sirri, to shine Maryam bincike za a ce muku lamba 2 ce, domin lamba 2 take ragewa. Sai abin da ya shafi halayya, Maryam ko Maryama tana da matuƙar tausayi, kuma tana da kulawa. Tana da kyau a aiki da haɗin gwiwa. Sannan kuma tana son zaman lafiya. Sannan kuma ta fi son ta ba da goyon baya a bayan fage, ba wai ta zo tsakanin mutane ta ce wane ne wane ko wance ce wance ba, a'a. Ta fi son ta tsaya daga gefe, ba ta cika son tura kanta inda bai kamata ba. Sannan kuma tana da daɗin zaman aure da abota, saboda tana da haƙuri. Sannan kuma tana girmama ra'ayoyin kowa, kuma mutane suna son ta, musamman waɗanda suke zaune da ita, saboda yadda take nuna soyayya mai tsafta ga 'yan uwa da abokanai duka. Abubuwan da ya kamata ta guda ko kuma take gudu su ne, saboda yanayin yadda take son zaman lafiya, tana iya gujewa faɗawa harkar da bata shafe ta ba, ko kuma harkar zalunci. Sannan kuma ta ƙara tsayawa a kan kanta. Da yawan lokaci za a ga Maryam suna da zafi ko tsiwa, to amma me, wannan baya hana ganin alkhairin mutum, sai dai in ka ƙure su ko kuma ka haɗu da marasa kirkinsu, to idan suka ma sharri ba ka iya fita. Shi yasa da yawansu tsiwa ce da su, amma suna da haƙuri. Sannan kuma Maryam tana da basirar shirya abubuwa da kuma kaifin hankali. Shi yasa kamar yadda na gaya muku a baya, idan ta yi gaya alkhairi a kanka yana tabbata, idan ta faɗi akasin haka nan ma ana yarda. Kuma tana zama mai taurin kai, ko kuma mai wahalar canjuwa akan abin da take so na al'amuran da ya shafe ta, ko na gida ko na wani abu dai. Tana son a yi abubuwa yadda ya kamata, kuma bata yarda ta yi aikin da bata gane mishi ba. Ta fi son ta yi abin da ta yarda da shi. Mafi yawan Maryama an haife su da baiwa ta jin tausayin al'umma da jin tausayin mutane.
kuma mace ce mai son haɗin kai a rayuwa, kuma mace ce wacce ta fi son ta yi aiki a cikin kwanciyar hankali kuma ba kya son faɗa. Mutane da yawa suna son koyi da ke saboda kina da cikakken tsari da kuma yadda kike cike da alƙawari ko kuma son cika alƙawari. So da yawan lokaci zuciyarki tana da taushi amma kuma ana ganin kamar a fili kina da zafi, kuma kina jin daɗin taimakawa wasu amma kuma ba kya son rashin adalci. Sannan kuma kina iya jajircewa kuma ki tsaya kanki musamman idan aka matsa miki. Kina zama uwar gida mai son zaman lafiya ko kuma kina zama shugaba mai son kamanta gaskiya a wajen aiki, ko a kasuwanci ko a aikin gwamnati ko kuma tsakaninki da mutane ko maƙwabta. Kina son ki ga an yi komai akan tsari. Na'am, sai mu je kan suna na gaba wadda shine Ɗahiru. Ɗahiru idan muka duba sunan haruffan da suka haɗa Ɗahiru akwai dalun, alifun, ha'un, ra'un, wawun. Dalun tana ɗaukar huɗu kuma tana ɗaukar ma'anar ƙa'ida, azama, aiki tuƙuru kuma mutum ne mai son tsari. Alifun tana ɗaukar jagoranci, tana ɗaukar nufi kuma mai son zaman lafiya a kan kansa ma. Sai kuma ha'un tana ɗaukar ruhaniya, tana ɗaukar 'yanci sannan kuma tana ɗaukar mutum ne mai son bincike ko mai son canji. Sannan kuma sai ra'un wacce tana ɗaukar 200 ita kaɗai, ha'un tana ɗaukar 5, alifun tana ɗaukar 1. To ra'un tana ɗaukar motsi ko canji kuma mai saurin fahimta. Wawun tana ɗaukar 6 kuma tana nufin haɗin kai, aiki da kuma son aiki ko tallafi. Idan aka haɗa su a jimla zai bayar da 4 a tara da 1 a tara da 5 a tara da 200 a tara da 6 zai kama Ɗahiru adadin lambarsa 216. Idan kuma aka fitar da ƙaddarar lambarsa za ta koma 2 a haɗa da 1 a haɗa da 6 zai zama 9. To ga kuma bayani akan ku Ɗahiru haka. An haife ka da baiwa ta son taimakon al'umma, sannan kuma a kanka yana ba da waɗansu suna koyi da kai ta fannin ilimi ko kuma hazaƙa musamman ko a danginka ko wasu na kusa da kai. A rayuwarka kai mutum ne mai tausayi da kulawa ga mutane. Kai ka zama kamar wata gidauniya ce ga mutane, sannan kuma mutum ne mai taimakawa ba tare da nuna wannan nawa ne wannan ba nawa ba ne. Za ka yi kyau a wajen shugabanci ko shugabantar al'umma. Ko a gidanka ko a zuri'arka za ka ga kana ƙoƙarin kamanta adalci musamman kuma a ce ko da a wajen aiki ko wasu abu. Ɗahiru suna son kamanta adalci. Sannan kuma idan a magana ake ta ɓangaren shawarwari to kai kana kawo shawara ce mai kawo canji da lumana. Sai abin da aka kula da shi na ɓangaren ƙalubale. Wani lokaci kana iya zama mai saurin sauya ra'ayi ko kuma saurin sauya tunani domin kana da ɗabi'ar duniya kamar ko a ce ɗabi'o'i na duniya. Ya kamata ka koya wa kanka barin abubuwan da suka wuce kawai ka fuskanci yanzunka da gabanka. Kuma dalin ɗinka tana nuna kai mutum ne mai tsari da ƙa'ida sosai. Kuma harafin ha'un shi ma yana nuna cewa kana da zurfi a cikin ruhaniya, kamar ruhaniyarka tana da ƙarfi, tana da sani sosai a abin da ya shafe ta, ko da gangar jikinka ba ta san komai akan hakan ba. Sannan kuma kai dai Ɗahiru kar ka zama saboda lamba 9 kake ɗauka, kar ka zama mai wulaƙanta mutane domin ruhaniyarka ma na da ƙarfi. Kar ka zama mai wulaƙanta mutane, sannan kuma kar ka zama mai yawan cin bashi domin ko kana samun kuɗi in ka ci bashi za ka ga abubuwan suna da zama ma sai a hankali. Ma'ana bashin zai ɗan ringa ma nauyi. Kuma ka ringa yin tunani mai kyau musamman game da abin da ya shafi duniyarka. Ya kamata kuma ka kiyaye abubuwan da yake yawan sa ka gajiya domin lafiyar ƙashin jikinka. Kuma ka ringa cire kanka a cikin matsalolin wasu. Sunan Allahn da ya dace da kai shine Al-Mu'izzu Al-Jalil. Abin da ya dace kuma da ka ringa yi ya kamata ka dage da addu'o'i kuma ka dage da waɗannan sunayen Allah kuma ka kasance mai taimakawa ɓangaren kamar wasu suna raba abinci ko kuma ana wani abu ka ringa ɗan sa kuɗinka koya ne a ringa yi har da kai a ciki. Ko wani abu dai da zai tallafa al'umma ko gidan gajiyayyu ko gidan marayu ko gidan maza haka a ringa ɗan taimakawa da abin da Allah ya yassare. Kuma kar ka ringa zama a zaman cikin kaɗaici. Ka kasance ko da yaushe kana ɗan sadawa da jama'a zai ƙarfafa maka ƙarin so
da ƙauna, kuma ka ringa yawan karanta karatu na Alkur'ani da kuma waɗannan sunan Allah na ya Mu'izzu ya Jalilu insha Allah. Domin hakan zai taimaka maka samu cikakkiyar hanya a rayuwarka da kuma ta yadda za ka cimma burikanka da kuma yadda za ka ci gaba da taimakawa al'umma kai musu hidima. Na'am, yanzu sai mu tafi kan Fatima. Malama Fatima, harafan sunanki sun haɗa ne da fa'un da alifun da ɗa'un da mimun sai kuma ha'un. Wannan fa'un tana ɗaukar 80, alifun tana ɗaukar 1, ɗa'un tana ɗaukar tara kenan ba, sai mimun tana ɗaukar 40, ha'un tana ɗaukar 5. Wannan in kin haɗa adadin zai zama 135. Fatima, kin san cewa a ɗabi'ar sunanki ke dai a zahiri to ke dai wuta ce, to ba ruwanki da binciken sirri ko kuma binciken abin da bai shafe ki ba. Duk abin da kike so ki yi na fili ki yi shi kuma yadda kike so, amma wannan ƙarfin naki wata rana na kasancewa Fatima yana saurin girgiza ki ta ciki, kuma shi yake saurin sa ki yin fushi da saurin ɗaukar zafi a zuciyarki. Duk lokacin da abubuwa ba su tafi miki yadda kike so ba, to istikara dai tana kuma nusanshe ki akan cewa wannan fushi da take sa ki da jin zafi, kar ki ringa amfani da shi a koda yaushe, domin ƙiyayyar da wannan fushi yake sa miki, to mafi yawan lokaci yana kashe miki haskenki wanda Allah ya ba ki a matsayinki na Fatima. Ki riƙe ya Hadi don Allah ya tsarkake miki wannan ɓangare na ruhaniya da ya taɓa zuciyarki. Amma kafin ma in miki gargaɗi, ai abin da ya kamata in fara gaya miki shine haruffan sunan naki kamar yadda na ce miki fa'un tana ɗaukar 80. Abin da fa'un ɗinki take nufi shine na farko mace ce mai fara'a, kuma mace ce mai faranta rai, kuma mace ce mai fahimta. Sannan kuma mace ce wacce Allah ya ba ta damar ikon nuna iko na haskakawa ta ɓangaren ruhaniyar kenan. Kuma mace ce ke mai neman gaskiya. Kina da baiwar faranta wa mutane rai da kuma kyautata fahimtarki tsakaninki da su in kin so. Kina son taimako kuma kina da ƙarfin hali da tsayawa akan abin da kika sani. To shi yasa idan wani lokaci mutane ba su fahimce ki ba, yana miki zafi kuma yana sa wannan ɗabi'ar taki ta zafi ta girgiza ta yadda mutum ya miki abu ba daidai ba, kikan jin zafin har cikin ranki ƙarshe ma ki tsani mutum. Sai alifun, ita kuma tana nuna asali da ikon son yin abu akan lokacin da ya dace. Kuma kina son abin da ya shafi jagoranci, musamman ma a ce ki faro shi ko kuma ki gina wani abu na kanki ki zama jagora a kai. Kina son kuma zama ta farko a kowane abu. Sannan kuma kina iya zama wani lokaci mai taurin kai ta yadda ba a iya sanya ki ki yi ko kuma a hana ki ki yi. Sai dai idan son da yake mutum ya kai ya kawo, to shine za ki iya gobe. Sai kuma ɗa'un ɗinki tana nuna cewa ke ana son ki, ko iyayenki musamman mahaifi zai so ki, zai ƙaunace ki, za ki zama fitacciya a cikin waɗanda yake so. Kuma za ki ringa samun tsira a wajen iyayenki. Sannan kuma tana ƙara miki tsarki, ita ɗa'un ɗinki kenan, da kuma samun ni'ima. Kuma tana ƙara miki ƙarfin gaske, kuma tana taimaka miki gurin samun tsarki a wajen niyyar yin wani abubuwa. Sannan kuma kina haskakawa a inda kike saboda ɗa'un ɗinki. Sannan kuma tana tare da zuciyarki mafi yawan lokaci. Ɗa'un ɗinki tana tasiri a zuciyarki da kuma gangar jikinki. Saboda wannan harafin kuma wasu mutane suke yi miki ƙiyayya kuma suke miki zargi, saboda ita nuna ƙarfinki take da kuma farin jininki da dai makamantansu. Sai mimun ɗinki tana nuna mallaka da haɓaka da soyayya, kuma tana nuna alaƙa da mahaifa da ruhinki da kuma ruhinsu, kuma tana sa su ƙara jin tausayinki kuma su ringa yin tunani a kanki. Tana ƙarfafa soyayya tsakaninki da waɗanda Allah ya haɗa ki da su, kuma tana sa alaƙa tsakaninki da mutane ta cikin jini, kuma tana ƙara miki ƙarfin hankali da juriya, kuma tana taimaka miki gurin iya adana sirri da kuma adana dukiya. Sai kuma ita ta'un ɗinki, ta'un marbuɗa kenan, tana sa rayuwarki ta zama tarihin mai kyau a rayuwa, kuma tana taimaka miki gurin tabbatuwa. Tana da alaƙa da bibiya ko kuma
son gane wani abu. Sannan kuma in baki gane ba hakan yana miki fushi ko kuma ki fara zargi. To wannan tawul ɗinki tana ɗaukar wannan. Sannan kuma za ki kasance mace ce mai ƙarfin sha'awa kuma mace ce mai jarumta da kuma himma musamman a wajen mu'amala. In kin gane irin dai mu'amalar da nake nufi. Kuma za ki kasance mace ce a harkar abin da ya shafi kasuwanci ko kuma harka dai ta neman kuɗi. Ki kasance jagora ko kuma mai son yin abu gaba gaba. Kuma so da yawan lokaci kina son a same ki akan gaskiya, shi ya sa wani lokaci kina tsayawa akan gaskiya. Sai dai kawai abin da za ki ci gaba da kula da shi saurin fushi da kuma abin da zai danƙare a zuciyarki. In kika rage shi to in sha Allahu rabbi rayuwarki za ta ci gaba da haskaka. Kuma abin da ya kamata ki ci gaba da ƙara kiyayewa shine son mallaka ko kuma son kasancewa a gaba gaba duk da a ɗabi'un haruffanki suna ƙara tura ki kan wannan. Kada ki bari ki zama mai taurin kai kuma ko girman kai. Ya kamata ki daidaita. Sunan Allahn da ya kamata ki ringa amfani da shi shine Ya Hadi. Za ki ringa ɗaukar shi adadinsa ko adadi shine ƙafa 20. Wannan zai taimaka miki gurin shiriya da kuma tsarkake niyyarki da kuma samun zaman lafiya a gari da kuma samun tasiri. Aikin da za ki iya yi wanda zai taimaka miki akwai aikin da ya shafi ɓangaren ko jagorancin yadda na faɗa da kuma kamar wa'azantarwa ko harkar malinta ko karatu ko teaching da sauransu. Sannan kuma ki yi ƙoƙarin karkatar da kanki, ki yi haƙuri ma'ana ki rage fushi kenan. Ki karkatar da kanki, ki daina sa komai yana zama abin fushi a gare ki kuma ki rage zargi a rayuwarki. To wannan kenan akan abin da ya shafi rayuwarki. Sai dai zan ƙara ba ki shawara akan ki dage da abin da ya shafi dafa'i. In son samu ne ki yi aikin ma da zai ɓoye taurarinki ko kuma wanda zai mallakar miki da wasu ababe na sirri wanda in kika samu malamin da zai miki aiki zai gaya miki alal aƙalla ɓoyar miki da wasu sirrikanki musamman a cikin abin da ya shafi zobe. To masha Allah an kammala da Fatima sai mu je kuma kan Abubakar. Sai kuma abin da ya shafi Abubakar. Abubakar sunansa yana ɗaukar alifun, yana ɗaukar ba'un, yana ɗaukar wawun, yana ɗaukar ba'un, yana ɗaukar ƙafun, yana ɗaukar ra'un. Waɗanda idan muka fitar da su da adadinsu alifun yana ɗaukar ɗaya, ba'un yana ɗaukar biyu, wawun yana ɗaukar shida, ba'un yana ɗaukar biyu, ƙafun yana ɗaukar 20, ra'un yana ɗaukar 200. A jimla shine zai tashi 231. Ma'anar kuma kowanne daga ciki shine alifun yana ɗaukar asali, yana ɗaukar jagoranci, yana ɗaukar nuni, yana ɗaukar ƙarfin hali kuma da yanayin iya tsayuwa. Mutum ya tsaya wa kanshi kenan ko ya jajirce. Sai kuma ma'ana tana taimaka masa gurin ƙarfin zuciya na sa shi tsayawa da kanshi kuma yarda da shi da ƙarfinsa. Sannan kuma ba'un yana ɗaukar abu baƙi, yana ɗaukar kuma bayani, yana nuna haɗin kai da shiga tsakanin wasu abu kamar misali ko mutane za su yi faɗa haka to zai iya shiga tsakani ya hana wannan abin ya faru. Sannan kuma yana da alaƙa da zamantakewa mai kyau da mutane kuma yana son bin tsari ko kuma ya san wai abu tsari dole. Yana da farin jini a gurin manyan mutane wanda suka fi shi ma misali kuɗi, dukiya, matsayi da sauransu. Indai za su yi mu'amala to za su ƙaunace shi mata da maza kuwa. Kuma mutum ne wanda ya iya magana musamman wajen bayyana ra'ayi. Sai kuma wawun ɗin shi wacce take ɗaukar yin abubuwa da wuri, da nuni da soyayya, da tunani mai kyau musamman tunanin abin da ya shafi gaba. Ya iya ƙarfin soyayya kuma cikin tausayi kuma yana da hangen nesa wanda ke sa shi shiga duka ɓangarorin don samun mafita. Sai kuma ba'un. Ba'un ɗin tana ɗaukar baƙi kamar yadda na faɗa kuma tana nuni da ma'auni sannan kuma da haɗin kai. Sannan kuma wani lokaci baya nuna bambanci ko kuma baya bambance tsakanin buƙatarsa da kuma daidaitawarta ko kuma daidaito a kanta. Sannan kuma mutum ne mai shiga tsakanin mutane domin sasanci kuma hakan yana sa shi ya zama mai saurin gane laifi na kansa ko na wasunsu. Sannan kuma yakan zama mai fushi da saurin hassala. Ba laifin tsaye ba na zaune mai suna Abubakar zai iya yin fushi da kai. Shi ya ga laifin da ka mai ko da kai ba ka sani ba kuma ya hukunta ka akan haka kuma ya ɗauke ma ya ringa gaba da kai. Sai kuma ƙafun
wanda yake nuna duk da haka mutane ne masu karamci kuma suna da aikin hannu, suna son kuma aikin hannu da kiyayewa. Sannan kuma mutane ne wanda basa son rayuwar wahala kuma suna son kome su ringa yin shi suna nuna kamar su wasu ne dai kawai haka. Kuma mutane ne wanda in sun sa kansu suna da aiki tuƙuru kuma suna son tallafawa waɗanda ke kusa da su, musamman waɗanda ke kusa da su kuma suke son su ko tasu ta zo ɗaya. Kuma mutum ne wanda yake iya ɗaukan nauyin iyali duk da dai mafi yawa a wannan cafe ɗin tana sa mutane rowa, musamman masu sunan Abubakar. Idan Abubakar yana da kuɗi to yana da zurfin ciki. Ba zai iya tunawa da kai ba ko da ke ba sai in ya shiga cikin wata matsala. Mafi yawan lokaci in suna da shi to ba ruwan su da harkar kowa, ba za ka ji faɗansu ba, ba za ka ji tashin hankalinsu ba. Sai kuma Ra'un wacce take ɗaukan lamba 200 tana ba su ƙarfin ruhi, ma'ana spirit ɗinsu yana da ƙarfi sannan kuma yakan iya rarrabuwa cikin sauri domin ita harafi ce mai nuna ƙarfi sannan kuma kafaffiya a ƙasa kuma yakan iya tare ƙalubale da sauri a rayuwarsa. Kuma yana iya fuskantar rabuwa da masoyansa ko kuma karɓar canji mai girma ko mai tsanani a rayuwarsu. Mafi yawa ko da sun kasance marayu to za ku ga sun kasance masu juriya kuma wanda ba kome suke iya kwashewa na rayuwarsu su faɗa ba. Sannan mutane ne masu yin abu in za su yi, za su yi, in ba za su yi ba za su yi ba. Sannan mutane ne wanda za a ga mafi yawan lokaci wasu suna da shari'a amma in sun so magana da kai ko sun so mu'amala da kai, zaka suna da magana kamar rediyo. To suna da wannan, suna shiga cikin nishaɗi kamar ba abin da yake damunsu a rayuwa. Wata rana kuma suna shiga cikin shiru ka rasa ma me ka musu har ma su sa ka ringa zargin kanka ko ka musu wani abu. Sunan Allahn da ya dace ku riƙe kuma shine Ya Wahid, Ya Wahid. Sannan adadin da ya kamata ku ɗauka shine 19. Wannan zai taimaka muku wurin ƙara ƙarfin zuciya da kuma cire damuwa da kuma yaye kaɗaici kuma zai ƙara tsarkake ku da niyyarku sannan kuma zai taimaka muku. Sannan kuma aikin da ya kamata da ku akwai aiki kamar na aikin banki ko POS ko kuma abu dai na adashi ko tanada kuɗi dai haka ko sarrafa dukiya. Amma ku kiyaye rowa, ku kiyaye rowa domin harafin ku akwai harafin da yake ɗaukar rowa. Kar ku kasance kawai masu tara dukiya ba kwa raba wa al'umma. Sannan kuma yana da kyau ka kasance mai sadaka. Duk lokacin da kana da sarari ko kana da 500 to ka cire ko 100 ce ka bayar sadaka ko 50 ko dai abin da kai niyya amma ya kasance dai kana sadaka. To Abubakar ana ƙara jan kunnenka saboda lambar cafe ɗinka da Ra'un ɗinka. Wani lokaci kai mutum ne mai ɗaukan nauyi ko kuma mai son nuna kai ko da ba ka da shi ko mai ɓoye damuwarsa don kar a raina shi. Abin da kake da shi kuma ka rabar wa masoyanka ko ƙawayenka ko abokanka afuwan zance. Kuma kai mutum ne mai son 'yanci wanda ya kamata ka ringa kulawa musamman ga masu ƙaramin shekaru a cikin Abubakar. Sannan kuma ka yaye wa kanka yawan tunani. Yawan tunani ka ga bawul ɗinka da ta fito har sau biyu to gaskiya ka cire yawan tunani a rayuwarka duk da kana da yawan basarwa. Kuma ka rage adana sirri domin haka zai iya taɓa zuciyarka, zai iya taɓa zuciyarka kuma zai hana ka ci gaba. Za ka tsaya cak kuma ka ƙara daidaita yanayinka. Hakan domin riƙe sirri sosai yana jawo maka damuwa har ka ringa jin kamar za ka ɓata da kowa ko kuma kowa ya fita a cikin rayuwarka. Za ka ji wani lokaci kanka hau wani spark yake ba ka samun natsuwa. Sannan kuma idan ka rage zai taimaka ma gurin samun kuɗi sannan kuma ka rage rowa ka ringa yin sadaka. Zai taimaka ma sosai domin duk lokacin da ka kasance kana yin haƙuri kana yi wa mutane uzuri za ka ga kuɗi ya fi shigo maka. In son samu ne kai mai suna Abubakar ka dage da dafa'i sannan kuma ka dage da abin da ya shafi ibdali da kuma abin da zai ƙara buɗe harkokinka domin buɗe harkoki kamar aikin jalebi yakan ƙara rage muku damuwa domin koyaushe ku kasance cikin shagulgula cikin abubuwa dai masu ɗauke hankali. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Na farko kai mutum ne mai hankali kuma mutum ne mai natsuwa kuma mai zurfin tunani. Kana da damar ƙarfin ɗaukan nauyi. Idan ka kasance Abubakar kuma kana da ƙaramin ƙarfi, to a cikin ƙaramin ƙarfin naka ka gwada ɗaukan nauyin wanda ya fi ka ƙasa samu kenan. To wannan yana ɗaya daga cikin sirrin dukiyarku kuma Allah zai bunƙasa muku samu fiye da duk inda kuke tunani. To wannan kenan da haka kuma ka kawo ƙarshen bayani akan Malam Abubakar. Na'am, yanzu sai mu tafi kai tsaye kan suna Zainab. Zainab tana ɗaukar zayyun sannan kuma tana ɗaukar ya'un, tana ɗaukar nunun, tana ɗaukar ba'un. Wanda adadin ya kasance zai dai yana ɗaukar 7, ya yana ɗaukar 10, nun yana ɗaukar 50, ba yana ɗaukar 2. Adadin jimlar Zainab yana ɗaukar 69 a ɓangaren harafi kenan. Sai kuma adadin abin da waɗannan haruffa suke faɗa suke nufi. Za tana nufin Zara ko kuma mai haskakawa ko Zaharata. Sannan kuma tana ɗaukar fulawa mai ƙamshi. Tana ɗaukar kuma zahiri. Wannan nuni ne mai kyau kuma tana nuna alheri da sa'a. Kuma tana nuna cewa wannan mai suna zai kasance mai kyau da kuma halin so ko kuma halin fitowa a fili ko kuma bayyana wani ra'ayinsa a fili. Tana da sa'a kuma tana da jan hankali ga mutane. Sai kuma ya. Ya tana ɗaukar yaƙini, tabbaci da kuma yaɗuwa. Wannan yana nuni ne musamman ta ɓangaren ilimi da fahimta. Tana da fahimta mai zurfi, tana kuma da sha'awar sanin gaskiya. Tana da ƙarfin yaɗuwar al'amura ko kuma yaɗar da abubuwa cikin al'umma. Sai kuma nunin wacce take nuna lura da kuma ni'ima da kuma albarka. Duk hakan yana nuni ne ta ɓangaren rayuwa ta zahiri. Tana da haske da kuma halin sa albarka a zahiri da halayya. Tana da alaƙa da ƙasa ta wannan ɓangaren kuma tana da alaƙa da ruwa ta ɓangaren yanayin albarka da kuma tsafta da kwanciyar hankali. Tana da tsafta da juriya kamar yadda ruwa yake amma kuma ɗabi'arta kwata-kwata in dai gaba ɗaya ɗabi'a ne ba ta ruwa ba ce. Sai dai wannan ya'un ɗinta tana ɗaukar ɗabi'a ce ta ruwa. Sai kuma ba ɗinta tana ɗaukar bayyanawa. Za ta iya kasancewa mace mai bayyanar da kuma mai nuni ga haɗin kai da tsari. Tana da buri ko buƙata ko muradi ta ga kowa cikin haɗin kai kuma da kwanciyar hankali da kuma bayyanar da abu a zahiri. Tana da kyau wajen sadarwa abubuwa ga jama'a. Sai kuma yanayin siffa. A siffa mai suna Zainab tana tsayawa kan al'amari kuma mai haƙuri ce, mai son tsari da daidaito. Tana da ƙarfin zuciya sannan kuma tana da tausayi musamman ga 'yan uwanta na kusa. Tana da alaƙa da kiwo, da lafiya, da kula da mutane. Sannan kuma ba'un ɗinta tana ƙara nuna bayyanawa da haɗin kai da tsari. Na'am, sai kuma abin da ya shafi abin da za ta riƙe ko kuma za ta kiyaye dai farko. A ɗabi'arta babu rowa amma ta kiyaye rowa kuma ta kiyaye tara dukiya ba tare da sadaka ba. Kar ta kasance kamar ɗabi'arta ta al'ada saboda idan aka fitar da adadin sunan Zainab kaɗai Turabi ce. To kar ta kasance mai adani wannan ya mata yawa ba ta mora ba ta ba wani ya mora ba. Ta kasance mai kyauta. Duk da mafi yawa suna da lambar da take bayar da kyauta to amma kuma wani lokaci halin ƙasar sai ya nuna. Sannan kuma mai suna Zainab ki nisanci zargin mutane kuma ki rage taurin kai. Kuma kar ki ce kowane lokaci da ra'ayinki za ki yi amfani. Ki kasance wani lokaci kina neman shawara domin cimma nasara a rayuwarki saboda kin kasance mai farin jini da haiba a wurin mutane. Sannan kuma kar ki bari a yi wasa da hankalinki domin halinki na faran-faran kar ya bari wasu kuma su shigo rayuwarki su cuce ki. Ya kamata ki kula da haka. Ki riƙe sunan Allah, Ya Mujibu. Ya Mujibu in kika riƙe adadi 55 zai taimaka miki. Wannan zai ba ki dama kuma ki ringa samun
taimakon Allah da kuma samun lokacin da za ki ƙara samu ki ringa yin bautar Allah yadda ya kamata. Kuma ya mujibu zai taimaka miki gurin tsari da kaidin mutane. Domin ke mace ce mai baiwa kuma mai yawan shiga matsaloli da haɗarurruka kuma Allah yana cire ki. Sannan a ayyuka wanda za ki dinga yi wanda zai taimaka miki kuma ya taimake ki jikinki da ruhaniyarki kuma da nasararki. Na farko aikace aikacen da ya shafi gida da kuma abubuwan da ya shafi kiwo ko kuma kiwon lafiya ko harkar noma. Ki sa kuɗinki a miki noma ko wani abu haka dai ɓangaren ku nema kasuwanci kenan. Sannan kuma kar ki bari ruhinki ya zama mai gajiyawa saboda yawan ɗaukan nauyin wasu da kike yi. Kuma ki koyi yadda ake sakin jiki da ba da haƙuri. Sannan kuma ki zama mai rufe sirrinki ba wai kuma mai yaɗa sirrinki a wajen kowa da kowa ba. Domin mutane da yawa suna zo miki fuska fuska wanda duka kina musu kallon alkhairi, kina musu kallo na fuska ɗaya. Su kuma mafi yawa a cikinsu ko kaso 50 a cikinsu masu bugun ciki ne da kuma masu son su ga bayanki. Saboda haka ki kula. Kina son ki ga ko'ina cikin tsari da kula amma kuma ba haka ba ne zai kasance a ko da yaushe. Saboda haka kawai ki tsaya a kan matsayinki, ki yi iya abin da zaki iya na alheri, ki bar wanda ba zai gyaru ba. Sannan kina ƙoƙarin ɗaukan nauyin kusan kowa da ya kawo miki matsalar ki. Idan ba ki samu dama haka kuma nauyin yana da yawa ya zauna a cikin zuciyarki wannan shi ma hakan ya kamata ki kula ki gyara saboda lafiyarki da kuma samun natsuwa a zuciyarki. Sannan kina ƙaunar mallakar abubuwa a rayuwarki. To da yardar Allah a cikin istikararki akwai nasarori amma me sai kin bi komai sannan a hankali. In ba haka za ki ta tada hankalinki ne sannan kuma kanki ya ta fusga. Sannan kuma za ki ga kina da tsananin ƙaunar dukiya da tsoron talauci. To amma me? Domin kina ganin ƙasƙanci ce ko kuma saboda babu ana ƙasƙanta ki. To duk da haka a yi haƙuri a neme shi ta hanyar da ya kamata kuma ta hanya mai kyau. Wani lokaci kina taurin kai sosai sosai sannan kuma kina kafewa a kan ra'ayi musamman saboda wannan ɗabi'ar taki ta ƙasa. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jinkirtar miki da amsar addu'o'i ko kuma samun ijaba. Shi ya sa na ce ki ringa karanta ya mujibu domin zai ringa taimaka miki sosai. Sannan idan kin yi laifi ki koyi yadda za ki ringa ba da haƙuri. Haƙuri ba wai ke ki ringa jira sai an ba ki haƙuri ba. Wannan shi ma zai ringa kawo miki nasara a rayuwarki. To za mu tsaya haka a kan bayanin Zainab sai kuma mu ji bayanin Idris. Idris haruffan da suka haɗa Idris akwai alifun, akwai dalun, akwai ra'un, akwai ya'un, akwai sinun. Wannan alifun tana ɗaukar ɗaya, dalun tana ɗaukar 4, ra'un tana ɗaukar 200, ya'un tana ɗaukar 10, sinun tana ɗaukar 60. A jimlace shi ne ya haɗa 275. Na'am. Alifun tana nuna asali kuma tana nuna tsayuwa da kuma son kaɗaita ikon jagoranci. Yana son yanke hukunci da kansa kuma mutum ne wanda mai suna Idris baya son a sa magana a bakinsa. Sai dalil ɗinsa wacce take nuna cewa yana son dalili, yana son kuma daidaito, yana son kuma ya ga duniya cikin tsari da daidaito. Sannan mutum ne mai adalci kuma da bin ƙa'ida. Yana da ƙaunar tsari da kuma hanyar magance matsaloli ta hanyar dalili. Na'am. Sannan kuma sai ra'un ɗinsa wacce ra'un tana nuna yana da ƙarfin ruhi sannan kuma mutum ne mai rabuwa da wasu abubuwa. Sannan kuma mutum ne mai tafiya da sauri, yana da ƙarfin ruhi kuma yana da sha'awar tafiye tafiye ko kuma canji. Sannan yana saurin tashi ko kuma firgita ko kuma tada hankali musamman idan ya fuskanci matsala. Sannan sai ya'un ɗinsa wacce take ɗaukar yaƙini. Ya'un ɗinsa tana nuna yaƙini da tabbaci da kuma yawaita. Hakan kuma yana nuna ilimi da yaɗuwa. Yana da basira kuma yana son ilimi. Yana da ƙarfin magana ta sadarwa ma'ana in yi magana ana saurara ko kuma ana son a ji maganarsa ko kuma akwai kwarjini a ciki. Kuma yana son tabbatar da gaskiya a kowane abu. Sai kuma sinun ɗinsa tana ɗaukar sirri. Sannan kuma tana ɗaukar sadaka kuma tana nuni ne na tsarki da zurfin tunani mai yawa. Yana da zurfin tunani da kuma ikon adana sirri. Yana iya zama mai kunya ko mai ɓoye abubuwa. Yana da zurfin ciki. Sai kuma abin da ya shafi yanayin hali. To a yanayin hali
Idris ya kasance mutum ne mai basira, mai hikima, mai son ilimi kuma mai son zantuttuka musamman irin wanda zai gamsu da su. Yana da saurin fahimta ko kuma son sadarwa tsakanin shi da mutane. Yana da saurin canza ra'ayi kuma yana son tafiye-tafiye. Abin da ya kamata ya kiyaye to shi ne ya kiyaye yawan canza ra'ayi musamman akan abubuwa masu muhimmanci ko da shi bai ɗauke shi da muhimmanci ba. Idan wani abokanan mu'amalarsa suka ɗauka da muhimmanci to ya kamata ya darajta wannan abun. Sannan kuma domin hakan zai iya nuna shi a mutum mai rashin tabbas ko kuma mai rashin gaskiya haka. Kuma kar ya yi amfani da zancensa mai daɗi don ruɗi ko kuma zamba. Sunayen Allahn da ya kamata ya riƙe akwai sunan Allah Ya Alim. Idan ya riƙe wannan suna Ya Alimu ƙafa 150 zai taimaka masa kuma zai kare shi kuma zai ƙara masa ilimi da fahimta kuma da tabbatar da ra'ayi. Sannan abubuwan da zai ƙara kiyayewa, ya kiyaye ababen da ya shafi siyasa ko kuma tsafi. Waɗannan abubuwa sukan iya lalata kasuwancinsa. Sannan kuma ya kula da yanayin kasuwancin tafiye-tafiye. Kuma ya kiyaye da surutu marasa amfani ko kuma gulma. Yana buƙatar yin sallama ta haƙiƙa cikin aiki. Idris, saboda alif ɗinka da kuma ra'un ɗinka, sunanka kana son jagoranci kuma kana da iko. Amma ita dalin ɗinka tana nuna cewa ba ka iya yin abu ba tare da dalili mai ƙarfi ba. Wannan yana sa ka yi hukunci ko ga mutane sosai har ma abokananka mafi yawa sun ɗauke ka a matsayin mai taurin kai ko kuma mai bin ra'ayinsa kawai. Sai kuma sinin ɗinka da take nuna maka tana sa ka kuma ɓoye tsananin tausayinka a cikin sirri a zuciyarka. Wannan hakan kuma zai iya taɓa lafiyarka. Waɗannan ababe ne wanda ake son ka kiyaye. Dalin ɗinka ta tabbatar mana da cewa kai mutum ne mai tsananin bin dalili da tsari a rayuwa ta yau da kullum. Sannan kuma ra'un ɗinka tana saka ka yawaita zancen mutane ko kuma idan mutum ma ya ma magana to ba za ka iya gamsuwa ba sai ka ƙara jin na wani. Sannan kuma hakan yakan iya nuna wa mutane kai mutum ne mai ƙwaƙƙwafi ko kuma mai yawan son jin komai ko kuma mai rashin gaskatawa. Sannan kuma halinka ya ƙara nuna cewa kai mai tausayi ne saboda ita dai ra'un ɗin naka. Kai mutum ne mai tausayi ga mutane musamman kuma ma a cikin zuciya. Ban san me yasa ba ka bayyanawa ba ka fi yin sa a zuciya. Domin mutane saboda sinin ɗinka su suna ganin ka ne mutum ne mai girman kai. Kuma ka kiyaye da surutu mara amfani. Sannan a ko da yaushe Idris ka karaya, ka dage da yawan dafa'i domin yawan girman kanka da ake gani zai iya ringa ja maka matsala na jefe-jefe ko kuma turan aljanu ko binne-binne. Duk da dai Allah Ubangiji yana kare ka domin wannan kyakkyawan manufar taka da take zuciya na tausayin mutane musamman a cikin zuciyarka. To wannan ke nan jawabi a kan Idris. Allah ya taimaka. To da haka kuma in sha Allahu Rabbi aka kawo ƙarshen wannan bidiyo a wannan karon. In sha Allahu Rabbi kar a manta da subscribing da liking da sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. In sha Allahu Rabbi gaba za mu kawo muku bidiyo shima wanda zai ƙayatar da ku kuma za ku ji daɗin shi za ku amfana da shi. Ma assalam.